Yadda za ku siyi data mai sauƙi a cikin wannan sabon application. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkanmu da wannan lokaci da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A yau na zo muku da wani application mai sauƙin data, wato wannan application sunan application nan Rahman Data Services. Application ne na sayar da data wanda yake da sauƙi kuma da daɗin amfani. Wannan application suna kula da customers, sannan kuma suna da tsare-tsare na sayar data, sayan kati da sayan bill na wuta da dukkan wasu abubuwa da ake yi. Wannan application gaskiya yana da kyau, saboda haka ina mai baku shawarar da ku shiga Google Play Store ko ku duba link ɗin da yake ƙasa wannan bidiyo description, ku danna zai kawo ku wannan shafin da kuke ganin Play Store, sai ku yi download ɗinsa ku install ɗinsa, ko kuma ku shiga shafin su na rahmandataservices.com.ng, ko kuma a duba wannan number wayar tasu domin ƙarin bayani. Yanda ku yi amfani da application shine bayan kun yi download ɗinsa kun buɗe shi, sai ku buɗe shi kamar haka. Da zarar kun buɗe za ku ga ya kawo muku cikin wannan wani yayin da ku gabatar da register, sai ku duba da ƙasa nan ga inda aka rubuta sign up, sai ku danna wurin. Bayan kun danna daga nan zai buɗe yayin da zai kawo ku inda za ku shigar da sunanku da sunan mahaifi da phone number da email address kamar dai haka. Misali, sai ku sa number wayar ku a nan, sannan sai ku sa email address ɗinku a nan. Bayan kun tabbatar da kun shigar da komai daidai, sai ku danna continue. Daga nan zai kawo muku inda za ku zaɓi state ɗinku, wato jihar ku, sai ku zaɓa. Daga nan sai ya ba ku dama ku yi creating password, sai ku sa password ɗin da kuke so wanda kuna shiga shi wannan shafi da shi. Sai ku ƙirƙiri password daga guda 8 abin da ya sama. Nan ma sai ku maimaita password, sannan sai ku creating pin, wato pin ɗin wanda kuna transfer da shi, pin ɗinku a matsayin wanda kuna transfer idan kun siyi data ko idan kun siyi kati. Bayan kun gama register, sai ku danna login. Daga nan za ku ga wuce da ku kai tsaye cikin application ɗin. Wannan application gaskiya application ne mai sauƙi kuma yana da daɗin amfani, sannan kuma suna da kula da customers yanda ya kamata. Saboda haka ina mai ba da shawarar ku yi download ɗinsa, ku gwada ku ga yanda za ku yi amfani da shi. Sannan dukkan wanda yake sayar da data zai yi amfani da shi, haka idan kana siya ne kai ma za ka yi amfani da shi, domin kuwa suna da farashi mai sauƙi wanda za ka ji daɗin amfani da su. Bayan ka gama login ɗin, to daga nan za su tura ma verification code a email ɗin da ka shigar, sai ka shiga email ɗinka kamar dai haka. Bayan ka shiga sai ka zo ka kwafo wannan code ɗin da suka tura ma. Ga su nan lambobi ne guda 4 za a tura maka su, sai ka kwafo su. Bayan ka yi copy ɗin su, sai ka zo ka sa su a wannan waje da aka faɗa kamar dai haka. Gashi nan sai ka sa. Bayan ka sa daga nan sai ka danna verify. To daga nan za ka ga application ɗin. Sorry, na sa ba daidai ba, zan sake duba. Yawwa, daga nan bayan ka shigar sai ka danna verify kamar haka. To daga nan idan ka danna za ka ga ya buɗe maka. To wannan shine cikin application ɗin yanda yake. Kun ga akwai yanda za ku siyi kati, gashi nan za ku iya siyan data, sannan akwai cable, sannan akwai electricity, akwai example, duka abubuwan da suka danganci abubuwan da ake buƙata to suna sayar da shi kuma akan farashi mai sauƙi. Saboda haka wannan application ne da yake da daɗin amfani kuma yake da sauƙi, yake da sauri kuma wajen gabatar da abu. Sannan ɓangaren customer care ɗinsu suna da kula da customer, kuma idan ka samu matsala za su tuntuɓe ka. In ka tuntuɓe su za su yi ma solving na matsalarka cikin sauƙi. Ga number su nan a ƙasan wannan bidiyo da kuma kan wannan bidiyo, sai a duba domin a tuntuɓe su ta WhatsApp. Idan za ku iya tuntuɓar su ma za ku iya shiga ta nan wurin kai tsaye. Idan kun shiga zai kai ku WhatsApp, sai ku je ku musu magana, wanda idan kun samu wata matsala game da su to nan take za su gyara muku matsalar ku cikin sauƙi insha Allah. Saboda haka wannan application suna sayar da data a farashi mai sauƙi. Idan kuka shiga to za ku ga yanayin yanda price ɗin data tasu yake. Misali yanzu idan kun shiga kamar haka, za ku shiga sai ku zaɓi yanayin yanda kuke so ku zaɓa network ɗin, ko MTN ko Airtel, duka wanda kuke so sai ku zaɓa. Bayan kun zaɓa daga nan sai ku zaɓi wajen datar da kuke so, type na datar shi ma sai ku zaɓa. Daga nan sai ku zaɓi, gashi nan shine price ɗin datar tasu yanda yake. So amma kafin nan dole sai ka fara deposit a ciki. Za ka shiga wajen, idan ka dawo home kamar haka, to akwai wurin da aka shiga domin kai pounding na wallet ɗinka, wato ka sa kuɗi a cikin wallet ɗinka. Za ka shiga nan inda aka rubuta add pound. Idan ka shiga kamar haka, to daga nan za ka ga akwai bankuna kala-kala, sai ka zaɓi wanda kake so sai ka turo kuɗi. Bayan kuɗin naka ya shigo, to daga nan sai ka ci gaba da amfani da shi. Wannan application gaskiya yana da kyau kuma yana da sauƙin amfani, sannan yana da sauri wajen gabatar da abubuwa. Haka zalika idan ka tura data nan take take zuwa, kuma data tana da sauƙi kuma akwai farashi mai sauƙi, wanda idan ka yi register za ka iya saya kana sayarwa ga masu siya da sayarwa kenan. Idan kuma za ka yi amfani ne, nan ma dai za ka iya saya, duka za ka na samu a farashi mai sauƙi. Kada a manta link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description, sannan sunan wannan application Rahman Data Services. Na gode, Allah ya bada sa'a.